الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فأحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana numfashi muka halarci wannan yini kuma a wannan farfajiya a wannan lokaci. Da fatan Allah ya karɓa sallan mu a matsayin ibada kuma Allah ya sa mana a cikin mizanin ayyukan alkhairin mu. A takaice makon da ya shuɗe an yi magana akan addu'ar da ake yi mai matuƙar fa'ida yayin da mutum zai shiga cikin kasuwa. A yau kuma Allah ya so za mu yi magana akan waɗansu gurabe da ɗan adam ya samu tagomashi na tarayya da mala'iku, har ma ta kai ga mala'iku suna yi masa addu'a ta fatan alkhairi. Kuma wannan abin na faruwa a kowane yaumi a cikin harkokinmu na yau da kullum, wanda ya kamata mu mai da hankali mu ɗauke su da muhimmancin gaske, da fatan Allah ya sa mu dace da alkhairi. A koda yaushe tunasarwa tana amfani amma ga mumini, to muna fata Allah ya samu daga cikin waɗanda tunasarwa ke amfanan su. Wuri na farko da mutum ke tarayya da mala'iku haske yi masa addu'a shine sallar subahi, salatul fajri wal asri. A lokacin sallan asuba da lokacin sallar la'asar mala'iku yata'aqabuna bainahum fikum, suna yin musanyan aiki kamar yadda dakaru na tsaro suke yin musanyan aiki wanda ake cewa exchange of duty, musanyan duty. Ya zamanto idan wa'annan sun taho sai su karɓo wa'anda suka kwana wurin aiki, kamar kuma jami'an kiwon lafiya wa'anda suka kwana a wurin aiki sai sabbi su sauye su, su kuma wa'annan sai su koma su huta. To mala'iku suna sauya junansu a fagen fama wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta su su tsare, ko mu san cewa hum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa umarnin Allah kuma suna yin abin da Allah ya ce su yi. Idan Allah ya ce tsaya anan to sun tsaya kenan, ku yi kaza sun yi, ku rubuta su rubuta. Kamar ranar Juma'a suna tsayuwa a bakin mashigan masallaci, yayin da mutum ya hallar masallaci a lokaci na farko yana samun lada kwatankwacin wanda ya yanka raƙumi ya yi sadaka da shi, mabi da shi saniya, mabi da shi rago, mabi da shi kaza, mabi da shi kwan kaza. Da zaran liman ya fara huɗuba shi kenan wannan garaɓasa ta ƙare, sun rufe wato ainihin takardarsu kuma sun tsaida wannan aiki da aka sa su, domin me ya bakin lokacin tsaida aikin yayi, ba sa ƙarawa ba sa ragewa. Saboda haka lokaci na farko kenan mutum ya san cewa duk yayin da ya taho sallan subahi yana mene tarayya da mala'iku. La'asar ma haka zalika, idan mutum ya rasa sallan subahi da la'asar me yake kenan, yana rasa alkhairi mai yawa a kowane yini. Da fatan Allah ya yafe mana. Abu na biyu, as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ba zai ishe mu ba zan iya karanta hadisan ga baki ɗayan su ba, amma hadisi na farko an samo shi daga Imam al-Bukhari, Abu Abdullahi kenan, da fatan Allah ya ƙara mishi rahma. Hadisi na biyu kuma an samo daga Imam Ibn Majah, shi kuma yana gwada mana muhimmancin yin salati wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam salati, mala'iku su ma suna yi masa kwatankwacin irin wannan salatin, Allah ma da kan shi ma yana yi masa salati. Saboda haka duk yayin da kake salati wa manzo sallallahu alaihi wasallam ba karaman wato ainihin kofa ce ta alkhairi kake budewa ba. Mala'iku suna maka salati, Allah shi ma yana yi maka salati, bisa ga riwayan Imamu Ibn Majah. Sai wuri na uku, muallimun nas bil khairi, wanda yake koya mutane alkhairi a koda yaushe, yake nusar da su zuwa ga aikin alkhairi. Mala'iku suna yi masa addu'an fatan alkhairi. An samu wannan hadisi ruwayan Turmuzi, shi ma hadisi ne ingantacce. Sannan wuri na hudu, baka'u fil musalla, yayin da kai sallah sai ka zauna a wannan bagiran sallar da kai,
baka tashi a wurin ba, ana wakilta mala'iku suna yi maka addu'an fatan alkhairi matukar ka dawoma a wannan wurin. In dai baka tashi ba to suna nan su ba za su gushe ba suna maka addu'a har sai ka tashi, sannan sai su yanke addu'ar da suke yi. Saboda haka mutum ya sani, kayi magariba kana jiran isha'i, kana fita waje ka ɗauki waya shikenan sai su yanke, da kuma ka koma ka kama fira shikenan sai su yanke. Amma kana zaune a wurin kana lazimi, kana neman gafaran Allah, kana fatan alkhairi, su ma suna maka addu'an fatan alkhairi dawoma a wurin da mutum yayi sallah. Sannan wuri na biyar kuma wafaka ta'minul imam wal mala'ika. Duk yayin da mamu wanda yake bin liman sallah, da zarar liman ya ce wala dallin, zaka ji gaba ɗaya masallaci ya ɗauke mene amin. Yayin da aka ce amin gabaki ɗaya, da shi liman da mamu da kuma mala'iku aka dace wurin faɗan amin gabaki ɗaya, to dukkanin kurakuran da mutum ya yi an yafe mishi shi. Allahu akbar. Yayin da kake bin liman sallah aka samu wannan dacewan, yana karatu a bayyane sai aka ce amin gabaki daya, to kasancewa kurakuranka an share su gabaki daya. Muna fata Allah ya mana muwafaka da haka. Wannan shi ma hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Baya ga haka nan kuma sai huduru majalisar dhikri, yayin da mutum ke halartar wurin da ake ambaton Allah subhanahu wataala. Shin masallaci ne, wurin karatun alkur'ani ne, wurin karatun addini ne, wurin wa'azi ne, in dai ana ambaton Allah ne a wurin, ka halarci wannan wurin, kai ma kana dacewa da wannan alkhairi. Shi kuma wannan hadisi an same shi ma daga ruwayan Bukhari da Muslim. Sai abu na bakwai, dukkanin wa'anda suka taru suna ƙoƙarin koya wa junansu karatu musamman na alkur'ani, to su ma suna dacewa da irin wannan alkhairi ne. Sannan kuma dukkanin wanda ya halarci yayin da ake yin jana'iza, ko dai sallah ɗin ko kuma zuwa wa ainihin binne mutum a makabarta, ɗayan biyu, to shi ma yana dacewa da addu'an mala'iku. Sai wuri na 10, dukkanin wanda zai fita gida sai iyali ta ce to kawo kuɗin cefa ne, sai ɗan so sa kai sai ya ciro ya ce gashi, ai yayi kaɗan, sai to ga wannan yayi kaɗan, ki haƙuri haka. Ɗan dai abin da ka bada ko kaɗan ne ko mai yawa ne, to a kowane yini Allah subhanahu wataala yana wakilta mala'iku guda biyu. Mala'ika na farko yana cewa Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah ka baiwa wanda yake ciyarwa ninkin ba ninkin, ko a gidanka ne ko kuma waje ne ka ba wani sadaka, ko kuma a masallaci ne, ko ma a ko'ina ne, in dai ka ciyar ka bada fi sabilillahi, to a wannan yini kana dacewa da addu'an mala'iku. Za su maka addu'a wannan abin da ka ciyar Allah ya baka ninkin ba ninkin khalafan. Shi kuma wanda yake hanawa yake rowa, bangare na biyu na mala'iku suna cewa Allahumma ati munfiqan talafan, ya Allah shi kuma wanda yake hanawa shi ma ka sa mai tawaya a cikin dukiyarsa, lalacewa da kuma halaka, wa iyaz billah. Shi sa rowa abin gudu ne. Sannan kuma dukkanin wanda ya kai wa ɗan uwansa ziyara saboda Allah subhanahu wataala, kama mara lafiya ne, kama wanda yake cikin lafiyar shi, in dai saboda Allah ne, to yayin da ka je ka kai masa wannan ziyara din, kana tafiya ne akan mene fuka bikin mala'iku, kuma har zaka dawo, sannan mala'iku suna maka addu'a. Sannan sai kuma yin addu'a wa ɗan uwanka a bayan idan shi, bai sani ba amma kana masa addu'a fatan alkhairi, lalla yana cikin wani damuwa ne ko kuma bukata ce yake da shi a wurin Allah, kake taya shi addu'a, kai ma mala'iku za su rinka ma kwatankwacin irin wannan addu'a da kake yi mishi. Sannan sai abu na ƙarshe shine gaida mara lafiya. To wa'annan su ne wurare da nake so in tunasar da mu bisa ga wato ainihin abin da wannan huɗuba ta yau ta kunsa, da fatan Allah ya sa ya zamanto mai amfani gare mu. Kada mu yi wasa da su. A kowane yini muna mu'amala da wa'annan abubuwa, amma wani lokaci muna mantawa, musamman wurin sallah, sallan subahi da kuma sallar la'asar. Idan kana rasa wa'annan sallolin, ba ƙaramin hasara kake yi ba a cikin jam'i. Da fatan Allah ya yafe mana.